Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin, sannan wani sabon bidiyo daga tashar Malmana Tech TV. So bidiyon mu na yau zan nuna muku yadda za ku yi converting na katin wayarku zuwa account ɗinku na banki. Misali idan kana da kati da yawa a wayanka wanda kana ganin ya fi ƙarfin ka dinga kira da shi kawai yayi yawa, so zan nuna maka yadda za ka yi ka maida wannan katin ya zama kuɗi ka tura su account ɗinka na banki. So amma kafin mu ce kai tsaye mu je a fara wannan bidiyo, ina tunatarwa idan kai bako ne akan wannan tashar, ma'ana in baka danna mun subscribing ba, ka taimaka ka danna mun subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyo ina da zarar na ɗora. Okay, so mu shiga cikin shirin kai tsaye. Da fari zan ajiye muku application ɗin da za mu yi wannan aikin da shi a description na bidiyon nan. Bayan ka shiga description za ka ga inda na rubuta cewa ga link ɗin, kana danna link ɗin zai kai ka Play Store inda za ka je ka ɗauko wannan application ɗin. So bayan ka ɗauko application ɗin gashi nan sunan shi Tintel, bayan ka ɗauko shi kai tsaye za ka yi register da shi. So kasancewar ni na riga da na yi register, so shi yasa ba zai kai ni inda zan yi register ba, kawai zan saka password ɗina. Bayan na saka password ɗina sai kuma na wuce. Okay, so kamar yadda kuke gani bayan na sa pin nawa gashi nan yana kokarin zai shige da ni cikin wannan application ɗin. Register sa bayi da wahala, kawai bayan ka wuce ka yi register zai kawo ka nan gurin sai ka saita password naka sai kuma ka shiga kai login cikin account ɗinka. So kamar yadda kuke gani gashi nan na yi login a cikin wannan account ɗin. Idan kuka duba za ku ga abubuwa da wannan account ɗin yake yi, wannan application ɗin gashi nan airtime sell, nan kuma airtime transfer, sai kuma ga nan airtime buy da kuma airtime funding da dai sauransu. Ga su nan dai abubuwa da dama wanda wannan application yake. So kai sai yanzu mu za mu faɗa ne kan airtime sell, za mu shiga tunda mu sai da ne katinmu na waya za mu yi. So kamar yadda kuke gani gashi nan wannan shine account number na. So kai tsaye idan ka shigo sabon shigowa ne kai ba zai nuna maka wannan account number ɗin ba, sai ka rubuta account number ka a daidai nan gurin. So bayan ka rubuta zai wuce da kai. So amma ni yanzu tunda already na riga na saka account number. Okay, bayan na zaɓi account number na kamar haka zai kawo mun nan, zai ce min na zaɓi akan wani layi na nake so na cire wannan katin na tura zuwa banki na. So za ku ga akwai layuka biyu akan wayana, akwai Glo akwai MTN. To akan MTN ɗin nan nake so na cire wannan 1000. So kai tsaye sai na taɓa akan MTN. Bayan na taɓa zan danna akan register kamar haka. Bayan ya kawo mun nan zan rubuta number wayar kamar haka, ita ce wannan, sai kuma na danna next. So bayan na danna za su turo min da OTP akan wannan layin, wani lokacin kuma zai wuce kai tsaye. Yanzu kun ga ya wuce ba tare da sun turo ba. To kai tsaye zan ƙara komawa kan airtime ɗin nan. So bayan na ƙara komawa sai na danna akan account number. Za ku ga cewa gashi nan MTN ɗin ya dawo, za ku ga an sa min number waya na a nan, sannan za ku ga Glo ɗin nan kuma babu number saboda ban yi register da shi ba. So kai tsaye zan danna akan MTN ɗin kamar haka. Daga nan zan rubuta naira nawa nake so na tura. So yanzu ina da naira 1000 ne kacal a cikin account ɗina, a cikin sim card ɗina kenan. So idan na ce zan tura kuɗi naira 1000 duka ba zai yiwu ba saboda suna ɗaukan charges. So aƙalla naira 1000 nan za su caje ni naira, aƙalla in na ce zan tura za su caje ni naira 200, to za su tura min 800 kenan. To yanzu kai sai na rubuta 800 a nan. So bayan na rubuta 800 a nan, daga ƙasa zai kawo muku yadda za su cire. Gashi nan total debited idan kuka gani a ƙasa. Total debited shine 1000. Abunda za su cire kenan, za su ɗauki charges nasu naira 200. Okay, so na amince a haka zan tura. So yanzu bari na rubuta payment description, misali from Malmana. So kai sai zan danna filin transfer ɗin nan kamar haka. Bayan na danna kan transfer, daga nan zai tambaye ni na saka pin nawa wanda nake transfer na kati da shi. So yanzu kai sai zan saka wannan pin ɗin. Okay, so bayan na saka pin ɗina kamar haka zan danna akan transfer ba tare da ɓata lokaci ba, zai wuce da ni. So kamar yadda kuke gani gashi nan yana searching. Okay, so kai tsaye kamar yadda kuke gani wannan transaction ɗin ya riga da ya yiwu. Gashi nan na tura ma wannan layin kuɗi, sannan kuma za su turo min da kuɗi na cikin account ɗina na banki yanzu nan ba tare da ɓata lokaci ba. So bari mu shiga ku gani.
kamar yadda kuke gani gashi nan Tintel sun turo min da wannan sakon alert ɗinsu kenan, su ma suna tura alert, ga alert ɗin nan ya riga da yayi good, sannan kuma sun yi confirming na tura wannan kuɗin, saboda haka yanzun nan za ku iya ganin alert ɗina na banki kuma ya shigo. Idan muka shiga za ku ga naira 800 ɗin da suka turo. So kai tsaye yanzu bari mu koma baya. Daga can ƙasa filin da aka rubuta view activity ɗin nan, idan ka danna kamar haka, nan ne inda kake zai nuna maka transactions ɗin da ka yi. Gashi nan wanda muka yi yanzun nan shine wannan, gashi nan za ku ga cewa transaction ɗin shine na farko ƙarfe 14:35, aƙalla ƙarfe 2 kenan da minti 35 wannan transaction ɗin ya yiwu. Yanzu da zan yi checking balance na layi na, da za ku ga sun ɗauki wannan 1000 sun bar min naira 5, daman 1000 da naira 5 ne a cikin layin. So kai sai yanzu bari mu yi checking ku gani. Ok, so kamar yadda kuke gani gashi nan za ku ga kuɗi na naira 5 ne kawai abin da ya rage a cikin wannan layin. Ok, so ta wannan hanyar ne za ka yi transfer. Yauwa kamar yadda kuke gani gashi nan Union Bank sun turo min da wannan alert ɗin. Ok, so da wannan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon, da fatan kun fahimci abin da muka koyar, sannan kuma da fatan wannan bidiyon ya burge ka. Kar ka manta, idan wannan shine farkon zuwan ka, daure ka danna mun subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyo ina da zarar na ɗora. Ok, so na gode, sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyo.